Barka da zuwa channel ɗin Android Hausa Hints. Domin kasancewa tare da mu ku danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora su da zafin su. Alaikum. Yanzu za mu yi magana kan yadda ake creating na bangon littafi, especially irin na littattafan ko ma dai wani irin littafi. Bangon littafi da waya ta hanyar amfani da application ɗin Pixel. Download link na shi wani application yana karkashin description na wannan video, saboda haka ba tare da lokaci ba, kamar yadda ake gani ga Pixel Lab din mu nan, so sai mu launching din shi. This is the page din da zai fara the first page da zai fara displaying maka. So abinda zaka yi a nan sai ka shiga nan kamar yadda ake gani na shiga. Bayan ka shiga sai ka taba image size, a nan sai ka yi resizing din shi ya kai bangon littafi. Za ka maida shi 1300 by 820 by 820. Kana yin haka za ka ga size din shi ya kama maka tamkar size na littafi. To wannan kenan. Bayan ya kama maka kaman size din littafi kamar yadda muke gani, so the next thing abinda za ka yi sai ka shigo da wani image background wanda zai zama kaman background image naka, wanda da shi ne za ka yi amfani a matsayin background image. In ma baka da bukata ba dole sai ka sa background image ba, kawai dai za mu sanya background image ne don mu kara kyau ko don mu kara inganta shi bangon littafin. Saboda haka sai mu shiga cikin gallery. From gallery a nan za mu shiga inda muka yi saving ainihin shi littafin, inda muka yi saving littafin da muke so, wannan ɗin background ɗin da muke so mu yi amfani da shi. So sai mu dubo shi, mu gano shi. Idan muka gano shi sai mu iya wato gashi mun ɗauko. A nan kun ga ina bukata zan iya ɗan yanka shi sai in sa shi kamar misali haka. So sai in sa shi kamar haka. Idan na sa shi kun ga ya cika wajen, saboda haka bangare ɗaya kuma ni nake so in sa shi, saboda ai littafi, kowane littafi yana da bangare biyu ne ko. So tunda ina son in sa shi bangare daya kuma ina so in sa shi ne tsakiya daidai, sai in taba wannan carpet din, shine zai fito min da ya raba min screen din so that zan iya gane tsakiya. So yanzu ga tsakiya din, dole zan bada space, saboda shi wannan space din da shine zan yi amfani wajen rubuta suna a karkashin littafi din. So gashi za dai mu gani anyway. To wannan kenan gashi mun sanya. To bayan nan sai mu copying din shi the same image din, saboda shi ma wancan bangaren za mu sanya mashi. Saboda haka sai mu shiga image a nan wajen kamar yadda muka gani na shiga, sai in sa copy. So gashi na yi copy, to amma kuma nan ya bada can, nan ya bada can. Ina so in yi rotating din shi ko kuma ya koma wannan design din na blue din nan ya koma daga can bangaren abu. Saboda haka sai in shiga crop. Idan na shiga crop sai in taba nan wajen, gashi ya canza, sai in jawo wannan sai in aje, sai in yi haka. So da na yi haka kun ga gashi ya koma a gefe da gefe. So yanzu idan na aje wannan, yau wato kamar yadda ake gani gashi mun sanya su daidai wa daida. To anan tunda mun gama da wannan line sai mu taba still wannan carpet din zai bace. To yanzu abin da ya rage wannan background din ba shi muke bukata ba. Kun ga yayi daban a cikin wannan din, saboda haka sai mu taba nan wajen. Idan muka taba nan wajen sai mu zo sai mu taba color. Idan muka taba color sai mu shiga color din da muke so. Idan gradient ne sai mu sa, depending on, kun ga yanzu wannan ya dacewa da shi wannan din fiye da wanda muka ce, saboda haka sai mu sa okay. To yanzu abin da zamu yi next sai mu rubuta, sai mu sanya hoton da muke so mu sanya a cikin abin nan din, a cikin bangon littafin. So gashi mun shiga. Idan muka shiga sai mu gano bangon littafin, hoton da muke so mu amfani da shi a matsayin bangon littafin namu. Idan muka ɗauko shi gashi mun ɗauko. To gashi mun ɗauko, to amma muna so hoton ya kalli
hagu ne, muna so ya kalli dama, saboda haka sai mu taba nan wannan angles din. Bayan mun taba sai mu haka. So gashi mun shigo da shi, sai mu rage mai girma saboda muna so a jikin bangon har abin nan mu rubuta sunan marubuci da kuma sunan a ainihin littafin. So gashi mun rubuta, sai dai kuma shi bangon littafin shi wannan hoton da muka shigo da shi yana da background fari wanda yake da kusan in ce ya rufe mana abin nan ɗinmu background namu. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba sai mu dawo cikin hoto editing, sai mu shiga, sai mu zo nan wajen erase color, sai mu taba. Anan automatically zai cire mana farin background din ya fito mana da iya hoton kawai. Kun ga yanzu ya cire background din kamar yadda ake gani, gashi yanzu hoton baya da background. So saboda haka sai mu sanya shi kamar yadda ake gani. So gashi mun sanya shi, yanzu sunan littafi kawai ya rage mana mu sanya. So za mu sanya sunan littafi da sunan marubuci. Saboda haka sai mu sa okay, sai mu shiga text din mu ga nan wajen, sai mu sa sunan abin nan insert text, sai mu zo nan sai mu editing din shi, sai mu sa sunan littafin da muke so mu hada ma application awon ma bango din. Misali Laila Majnun. So shine sunan application awon sunan littafin da muke so mu. So gashi mun sanya. A nan sai mu down saboda muna so kila mu canza mai kalo, to sai mu canza kalo din ta nan wajen. Maybe mu sanya wannan saboda shine ne ya shiga da kaya ko kuma fuska na hoton da muka shigo da shi. So gashi mun sanya. Bayan nan sai mu zaɓi font, wato kalar yadda yanayin rubutun ne muke son shi. So a nan sai mu zaɓo wannan. Ni dai na zaɓi in yi amfani da wannan, gashi na sanya. Kun ga yayi karami ba a kuma gani sosai, saboda haka sai ka yi resizing din shi ko ta nan, ko kuma kana iya shiga text size, gashi nan wajen sai ka yi resizing. A nan wajen sai ka maida shi like 50. So gashi mun maida shi 50. So bayan ka maida shi 50 still dai ba a gani sosai saboda kalan ta dan yi dishi. Saboda haka instead of ka canza kalo din sai ka batta, sai ka shiga ka yi stroking din shi maybe da baki. Idan ka yi stroking din shi da baki, kun ga zai fito boldly ta yadda kowa zai iya gane shi. Bayan ka yi wannan sai ka zo sai ka rubuta sunan wanda ya rubuta shi wannan littafin. A nan sai ka rubuta sunan marubucin littafin. Misali let's say Android Hausa tips, let's say tips, bari mu bashi a haka, wannan shine marubucin littafin. Ko kuma mu bashi Android Hausa, gashi shine marubucin littafin, gashi. So sai ka aje a nan wajen. Na san zaka so kai customizing text din, to shi ma din ba wahala, sai ka shiga kamar yadda kai a baya wajen sanya kalo da kuma canza font. Kalo din shi ma kana iya sanya same kalo, ko kuma kana iya sanya wani kalo din daban. Misali muna iya sa navy blue saboda ai duk muna amfani da blue ne da light blue, saboda haka anan sai mu sa navy blue zai shiga da shi wannan abu. So gashi mun sa navy blue, sai mu je ƙasa sai mu zaɓi wani font muke so mu yi amfani da shi. Sai mu zaɓi wannan maybe, sai mu sanya shine font ɗin da muke so mu yi amfani da shi a matsayin marubucin littafi. So bayan mun sanya font ɗin sunan marubucin littafi, idan muna bukata muna iya abin nan ɗin shi, muna iya stroking ɗin shi don ya ƙara fitowa. In ba ma bukata idan muna bukata don rubutun marubuci da kuma wanda ya rubuta sunan littafi su shiga, muna iya sanya su kala ɗaya. Kamar misali shi ma sai mu sanya shi golden color. Da muka sa shi golden color sai mu shiga maybe font, sai mu canza font. Ina za mu canza font, za mu shiga nan. Da muka shiga nan sai mu zaɓi font ɗin da muke so sai mu canza. Nan za mu nemo font ɗin da muke bukata, ko kuma if we like sai mu shiga sai mu ɗauki wannan sai mu aje nan. So gashi a nan yanzu abin da ya rage mana sai mu stroking ɗin shi ma domin ya fita yadda ya kamata. If we like za mu iya ƙara ma wannan girma, saboda haka gashi mun ƙara faɗaɗa shi ya ƙara girma. To wannan kenan ga sunan application, ga sunan littafi, ga sunan wanda ya rubuta littafi. Bayan nan a nan wajen muna buƙatar mu rubuta sunan littafin da kuma sunan marubucin littafin. Saboda haka bamu da buƙatar yin bayani wajen sanya text, saboda
already mun ga yadda aka sanya text a baya. So gashi mun rubuta sunan littafin wanda muke so mu sanya a nan, saboda haka sai mu taɓa nan wajen, ko mu taɓa nan wajen mu danne shi mu juya shi, ko kuma if we like za mu iya shiga daga nan ƙasa akwai rotate image, akwai rotation, semi rotation idan muna bukata, ga rotate, semi rotating idan muna bukata. So wannan kenan. So gashi yanzu mun yi rotating din shi, so da haka gashi mun sanya daga tsakiya. Muna iya rage mashi girma saboda naga kamar ya fito daga cikin layin da muka tanada mashi. So bayan mun yi wannan muna iya ƙara rage mashi girma. Bayan mun yi wannan kun ga ya haɗe. So idan muna bukata kuma still zamu iya spacing, zamu iya amfani da spacing mu ƙara mai space dan kada ya haɗe dinnan kamar yadda ya haɗe. So da haka sai mu haɗe shi, ko kuma sai mu rarraba shi kamar yadda ake ganin an yi, sai mu bar shi a haka. To wannan kenan. A nan shi ma za mu sanya wani hoto, kamar dai duk mun san yadda ake importing hoto, saboda haka bari mu shigo da hoto. Aka ce su yi ba na ce to ki je ki ce. So kamar yadda ake gani gashi mun fito mun shigo da hoto. Yanzu abin da za mu yi sai mu dan ba da wani dan, sai mu dan yi wani dan introduction game da shi application din, game da shi wannan littafin. Misali dan gabatarwa, kamar dai duk wanda yake rubuta littafi ya san da ya kamata a rubuta nan, shi ne dan gabatarwa ko kuma dan summary na shi littafin. Saboda haka so gashi mun rubuta hikayar Laila Majnun, hikaya ce wadda ta yi suna musamman saboda wata soyayya da aka yi tsakanin Laila da Majnun, irin wadda ba taɓa yin irin ta ba. Ita ce soyayya ta ɗaya a cikin soyayya uku da duniya ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Soyayya ukun nan sun hada da soyayyar Romeo and Juliet da kuma soyayyar sarkin da ya gina ginin Taj Mahal da ke India. Shi ma yana daga cikin soyayya wadda ba za a taɓa mantawa da ita ba. Amma still dai soyayyar Laila Majnun ita ce soyayya wadda ta fi shahara, ta kuma fi ɗauka hankali a duniya, wadda kuma har yanzu ana sa ran ba a taɓa yin irin ta ba. To wannan kenan gashi. So bayan nan maybe sai mu sanya mata baki, mu mai da kalan baki saboda in allura kaman ba baki bane sosai. Saboda haka if we like sai mu canza kalan sai ta koma black. Gashi mun maida ta black. Saboda bango ne to muna iya bolding dan ya fito sosai. Gashi mun yi bolding. Sannan kuma wajen align muna iya shiga align sai mu maida shi mi justifying nashi, maybe mu maida shi center kenan. So wannan kenan. Gashi to idan kana da wasu littattafan wanda kai publishing a baya, wanda kuma kake son ka nusar da mutane cewa littattafan da suke online already, so anan wajen sai ka shigo da bangayen littattafan. Idan babu, kamar misali wannan Laila Majnun din shi kadai kai, kana iya sanya littafi daga marubucin sai ka sanya iya shi wannan wanda ka abin nan wanda ke gare ka. So gashi sai mu shiga pictures. Da muka shiga pictures sai mu yi kasa. Idan muka yi kasa sai mu ɗauko shi inda muka yi saving ɗin shi. Gashi shi kaɗai ne dama ke gare mu a matsayin littafi, saboda haka sai mu sanya shi, sai mu rage mai girma sosai. Gashi mun rage mai girma, wato littattafan da ke in circulation, books in circulation by the same author, sai mu rubuta idan muna bukata. Nan tun da ɗaya ne sai mu sanya shi iya tsakiya kawai, kamar haka. Na manta ya kamata mu dan shigo da wani abu don mu ƙara inganta shi asalin shi hoton. Shi ne wato QR code din nan ba dole sai ka yi iya yadda za ka yi mai kyau ba. Za ka iya yin koda text ce akwai ta, za ka iya shigo da ita. Kamar misali bari mu fara shigowa da background na shi QR code din, wanda za mu ɗora QR code din a bisa shi. So wannan shi ne QR code din mu, background na QR code din ya yi girma ma wajen da muke so mu aje shi. Saboda haka sai mu rage mai girma. Bayan mun rage mai girma sai mu sanya shi mai bi a nan. Bayan mun sanya background din sai mu sanya, muna so mu shigo da wani hoton daga gallery namu. Saboda haka sai mu shiga file manager, sai mu tafi folder din da muke so mu ɗauko hoton da za mu sanya. Sai mu shiga ba pixel lab ba, ina so mu shiga cikin pictures ne.
kamar yadda kowa ya iya shigo da pictures muna ma iya. Ga barcode ɗinmu mun shigo da ita, in QR code ma ce ka shigo da ita dai anyone wadda dai kake bukata ita za ka yi amfani da ita. Saboda haka tunda mu karama ce mun dan samu waje dan kaɗan ne, to sai mu dan yanke ta. Muna so dai kawai mu mai da abin namu standard, ba wai dole sai ka sanya ta ba. So bayan ka sanya sai ka yi resizing ɗinta, kana iya shiga ta resize, kana iya yi ta yadda na yi. Sai ka resizing ɗinta yadda za ta yi suiting ɗan space ɗin da ka ban mata. Gashi za mu sanya ta a space ɗin da muka sa mata, muka tanada mata. Yawwa gashi to wannan kenan. Gashi to wannan kenan. Wannan shine bangon littafin da anan muna iya sanya sunan waɗanda suka yi cover design din. Saboda haka sai ka shigo da logo na kamfanin ka idan kamfani ne, ko kuma idan shago ne kai dai ya kamata a ce kana da logo. So anyway, kuma dai baka da logo din sai ka create logo din da Pixel Lab, saboda da shi din ma zaka iya yin pixel, zaka iya yin logo din. So gashi mun shigo da shi. Bayan ka shigo da shi successfully sai ka rage mai girma, saboda zaka sa shi kaɗan ne, kana buƙatar shi kana buƙatar ɗan ƙarami ne. So gashi ka shigo da shi, saboda haka sai ka rage mai girma. Iya rage girma sai ka zo sai ka aje a nan. Kana iya sanya cover design, sai ka rubuta cover design by sunan kamfanin naka. Misali gashi za mu rubuta cover design. Kowa ya iya rubuta text, saboda haka ba mu da bukatar sai mu rubuta. Kamar yadda ake gani ga rubutun mu mun shigo da shi, saboda haka sai mu je sai mu duba alignment ɗin shi ma sai mu maida shi ya koma center. Dan mun maida shi center, alignment ɗin mu zai koma center gashi kamar yadda ake gani. Bayan mun maida shi center sai mu bolding. Gashi za mu sanya bold. Mun yi bolding, to bayan mun yi bolding kuma we need to change the color na shi wannan, maybe mu maida shi black ta yadda. To a takaice haka zaka hada a littafin ka bango ko kuma background ta hanyar amfani da waya da Pixel Lab. Thank you very much and have a nice day. Domin ci gaba da samun videos makamantan waɗannan, kar ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa.